Alhaji Yakubu Lado. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban wannan taro, masu girma abokaina ƴan takara, masu girma wanda suka assasa wannan taro, sauran jama'a ƴan jarida, assalamu alaikum. Alhamdulillah, kamar da kuka sani, sunana Sanata Garba Yakubu Lado, ina takara a gargashin jam'iyyar PDP. Na fara siyasa tun daga matakin supervisory councilor, nayi chairman na karamar hukuma, nayi dan majalisar tarayya, sannan nayi senator. Muna da tsare-tsare kwarai da gaske wanda cikin izinin Allah, in Allah ya bamu nasara, wanda zamu gudanar ga wannan al'umma ta mu ta jihar Katsina. Farko abinda zamu kalla na farko shine zamu kalli magana bangaren tsaro. Saboda sai tsaron nan ya inganta ne, duk wasu al'amura zamu iya samun damar gudanar da su. Muna da tsare-tsare kwarai da gaske wanda muna fata kankanin lokaci al'umma jihar Katsina ya zamanto suna kwana suna tashi ba tare da zillumin wani abu zai same su ba. Sannan akwai bangaren ilimi, na la'akari da ilimi ya lalace kwarai a jihar Katsina, musamman iliminmu na primary school. Zaka ga yaranmu sun kai secondary school, yaro ma bai san me yake ba, ya je secondary bai san me ake koya mashi ba. So zan kalli wannan bangaren kwarai da gaske, na tabbatar da cewa muna da kwararrun malamai a matakin secondary school. Halin da muke ciki yanzu zaka ga cewa su kansu malaman wasu ba su san ma me za su koya ma yaran ba. Ba kuma koran malaman nan zamu yi ba, zamu tabbatar da mun samar da wurare wanda zamu ga cewa su kansu malaman suna zuwa suna karo ilimi. Sannan zan kalli bangaren tarbiyya ta ƴaƴanmu. In kuka lura cewa fatauci da shaye-shaye yayi a kware da gaske na miyagun kwayoyi, saboda haka zan tabbatar da cewa nayi yaki kware da gaske da wannan bangaren, na tabbatar da cewa yaranmu mun dau matakai da zamu hana su irin shaye-shayen nan da ake yi. Sannan matasanmu mu tabbatar da cewa mun samu musu aikin yi, musamman ta farfado da magaman noman ranin nan, wata hanya ce kware da gaske wanda muke ganin muka kalla za mu rage zaman kashe wandan nan kwarai da ake yi. Sannan asibitocin mu in ka je zaka ga cewa akwai tausayi, akwai abin takeici kwarai da gaske, shi ma yana daga cikin kudurin mu. Allah ya kai mu ga nasara mu ga cewa mun ba wannan bangare kula kwarai da gaske domin mun samu ingantaccen lafiya ga al'ummu. Ba ga wannan maganar ruwan sha, shi ma za ku ga cewa ga dam-dam dan muna da su ga ayyuka na wanda gwamnatin tarayya an fara, amma an ki mai da hankali ga yadda za a kammala su. So matsayina in Allah ya kai ni gwamnatin jihar Katsina, zan yi kokari a matakina da kuma matakin ganin cewa na yi pushin a gwamnatin tarayya, inda zan shigo da inda gwamnatin tarayya za ta shigo mu ga cewa mun samar da ruwan sha ga al'ummanmu kwarai da gaske. Baya ga wannan, matsayina wanda ni dan siyasa ne kuma dan kasuwa kuma manomi, zan yi amfani da wannan dama ta sanayya ta na abokanmu ƴan kasuwa mu ga cewa mun jawo an zo an kafa kamfanoni, yadda al'ummar jihar Katsina za ta samu kuɗaɗen shiga, ko mutanenmu za su samu wuraren da za su samu aikin yi kwarai da gaske. Sannan matsayina wanda ne majalisa, wanda ne ayyuka daban-daban kamar yadda na faɗa, zan amfani da sanayya ta in tabbatar da cewa akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin gwamnatin jihar Katsina da kuma gwamnatin tarayya da kuma majalisa. Wannan wata hanya ce kwarai ita ma, wadda in mun yi amfani da ita kwarai da gaske za ka ga mun samu ci gaba da ayyuka na wanda jihar Katsina za ta ci gaba. Sannan ba za mu iya cin nasara wannan ba sai da isassun kuɗaɗen shiga kamar yadda kuka sani. Saboda haka a ƙudurinmu Allah ya kai mu ga nasara, zan tabbatar da cewa mun samu ƙwararru wanda suka san tattalin arzikin ƙasa, mu ga cewa wasu hanyoyi ne su ba mu shawarwari, su kullo mana da tsare-tsare yadda gwamnatinmu za ta kasance tana samun isassun kuɗaɗen shiga. Baya ga haka, yana daga cikin tsarina zan canza wasu tsare-tsare da gwamnati mai ci yanzu ta yi, musamman in ka diba muna maganar zaman lafiya ɗin nan, tsare-tsarenmu na yadda za mu ga cewa mun
taimaka mu bangaren noma farko za mu tabbatar da dai mun tabbatar da manoma sun samu tsaro domin in kuka lura a halin da muke yanzu mafi akasarin manoman mu ba su iya noman saboda lalacewa tsaro so za mu duk abin da za mu tabbatar da cewa mun inganta muku tsaro dan ya ba ku natsuwa da kwanci hankali a yi noman sannan mu tabbatar da cewa muna da tsare-tsare matsayina kamar yadda nace na manomi na lura da cewa a noma yana daya daga cikin ci gaban musamman mu bangaren mu na arewa wanda bamu da wata sana'a sai shi amma mafi akasarin manoman mu suna noman ne a asara saboda babu ingantacciyar kasuwa zaka ga mafi yawancin manoma suna sai da amfanin su ba tare da suna cin wani riba ba in ma asara suke yi to zamu tabbatar da mun kawo tsare-tsare wanda za a samu kasuwa wanda manomi zai noma ya tabbatar da in ya noma nan yana cin riba domin noman ya ci gaba da ci gaba kuma gwamnati za ta effort nata ta ga cewa kamar yadda aka saba gwamnatocin baya kowa ya sani ana samar da taki kuma ingantaccen taki akan farashi mai rahusa ba yanzu baka ga cewa kana sayan taki kusan naira 40,000 ka je ka sai da buhun masararka kasa da naira 20,000 sannan za mu kokari mu ga cewa mun samu iri wanda yake cewa manoma zai zama to in sun yi noman yana ainihin samar da amfanin gonan yadda ya kamata sai magana bangaren noman rani kamar yadda nace wanda bangare ne wanda shi ma za mu kula kwarai da gaske because wannan bangaren bangare ne wanda za ku ga cewa kusan to yanzu zamani yana tafiya da shi musamman wurin asan duk abin da ke faruwa a local government dan haka al'ummar jihar Katsina za su yi benefitin da masaniya ta nan kwarai da gaske zan tabbatar da cewa ba alƙawarin da aka saba ma al'ummar jihar Katsina ba cewa kowace suka zo za su ce za mu saki kuɗin kananan hukumomi in an samu nasara ko a zo a samu akasin haka ni zan tabbatar muku da cewa kwabon karamar hukuma ba za mu rike ba za mu saka masu kuɗaɗen su matsayina wanda duk wani leakage inda wani kwabo yake tafiya na zauna na san zan tabbatar da nayi amfani da experience ina nayi blocking nashi na tabbatar da kananan hukumomi kuɗaɗen su sun yi amfani da su yadda al'umma za ta ci gaba kamar yadda aka saba ba za mu rike ko kwabon karamar hukuma ko ɗaya ba ina ta ba ku wannan tabbacin da izinin Allah makafi generally nakasasu masu rauni za mu tabbatar da cewa mun ƙara bunƙasa musamman wurare wanda za su riƙa karatu kuma wanda suka gama mu ga cewa wanda za su sana'a an samu musu sana'a ta hanyar ba su jari da kuma wanda za su yi aiki su ma an ƙoƙari an ga cewa an ɗauke su aiki domin mu ƙara musu ƙwarin gwiwa su ma mu ba su haƙƙinsu kamar yadda ya kasance su ma yan uwanmu ne Allah ne ya jarabce su da wannan jarabta din mata za mu tabbatar da cewa tun daga mataki na ƙananan hukumomi insha Allah mun zama mun yi muku adalci akalla kashi 30% a dukkan matsayi da izinin Allah tun daga local government ba wai a gwamnatin jiha kadai ba za ku tada local government mun ba ku kashi 30 gwamnatin jiha ma mun ba ku kasan ku kashi 30 sai magana radi wani abu ne wanda dole za mu tashi mu yaƙi da shi kwarai da gaske farko shine sai mun kasance mun yi doka musamman mu nan za mu yi zan amfani da ƴan majalisa ta da izinin Allah in Allah ya kai mu ga nasara mu yi doka mu tabbatar da cewa mun dau matakai na hana ma shigowa da ƙwayoyin nan ko da Allah ya sa an bude boda za mu tabbatar da matsayin mu nan na gindin boda mun dau wasu matakai wanda cewa ba za mu rika bari kwaya ta wuce ba sannan ya kamata a doka mu kanmu matsayin mu na shugabanni ya zamanto an fara gani ga kanmu ba ka ga cewa mu shugabanni mu muke shan kwayoyin nan to na kasan mu ya za a yi ya zamanto an samu tarbiya kai babba kai za ka tura yaro ya je so maka ko kuma ya ga cewa kana yi kaga wannan dole cewa shi yasa ana son a samu shugabanni na gari ba wanda za su zo su gurɓata al'umma ba in ya kasance shugaba yana shaye-shaye babu yadda za a yi al'umma ta kyau wannan sai mun da wannan mataki kwarai da gaske shine hanyar da za mu ga cewa 'ya'yanmu sun samu kyakkyawar tarbiyya da izinin Allah